Assalamu alaikum jama'a. Sunana Yakubu Bala Yakubu kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Yakubu Data. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗin zamu so a ce ka danna mana subscribe. Sannan daga bisani alamar ƙararrawa za ta fito ita ma ka taɓa ta domin duk lokacin da muka saki makamantan bidiyo irin wa'annan ku dinga ganin su. To a yau kuma bidiyon namu za ku ga ya canza salo inda muka nuna muku wayar keypad. Ga waya nan Tecno keypad a hannuna. To saboda me muka sa muku wato ainihin waya keypad? To dalilin da ya sa muka sa muku waya keypad ita ce mun muku alƙawarin cewa za mu nuna muku wato ainihin yadda za ku tura wa mutum nambar wani ta cikin a wayarku ba tare da kun je kun ɗauko nambar kun kwafe ta a takarda ko a ƙasa ko a wani abun sannan kun ƙara rubuta ta a gurin text message sannan kun tura masa ba. Mun nuna muku haka a Android sannan yanzu kuma muka ce bari mu nuna muku a keypad domin tun a farko wato ainihin bidiyon da ya gabata muka ce wato ainihin za mu nuna muku yadda za ku yi haka. To yaya za ku yi haka? Bari mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan ba mu buƙatar bidiyon ya tsayi. To da farko dai bari mu buɗe cikin wayar. Gashi nan mun buɗe cikin wayar, wannan ita ce cikin wayar. Daga ɓangaren dama wato nan ga contact ɗina, zan shiga contact ɗina. Da zarar na shiga contact ɗina, kun ga contact ɗina yanda ya kasance, wannan shine contact ɗina. To misali a contact ɗina akwai wani Abba Na'ibawa misali bari nayi searching ɗinsa. Abba Na'ibawa misali gashi nan Abba Na'ibawa. To wannan Abba Na'ibawan so nake na wato ainihin tura masa nambar wato ainihin Yakubu Data. To misali ko kuma in ce so nake in tura masa wata namba ta misali ko in ce nambar Yakubu Data da ni ne. Sai in taɓa options, ga options can ya fito daga ɓangaren hagu. Options, in na taɓa wannan options ɗin, da zarar na taɓa zai wato ainihin nuna min edit da kuma wato send text message. Sai in taɓa wato send text message sai in selecting ɗinsa. Zan iya taɓa edit wato tsakiyar screen ɗin. Idan na taɓa, da zarar na taɓa zai kawo ni gurin message. To wasu kuma sai su koma wato ainihin can gurin contact ɗin ko wani abu su kwafo number su rubuta ta sannan su ƙara tura mutum. To yaya za su yi su tura wa mutum? To yanda za su yi su tura wa mutum shine daga ɓangaren hagu wato a nan ga options za a ƙara taɓa options ɗin. Wannan option ɗin za a ƙara taɓa shi. Da zarar ka taɓa wannan option ɗin zai nuna maka wa'innan rubutun send to, input method, da writing language, da advance, da save. To za ka taɓa wato wannan advance ɗin ne. Idan ka taɓa advance ɗin nan kana danna shi zai kawo maka wannan insert number. Bari ku gani. Gashi nan insert number abinda zai kawo maka kenan. Insert number to sai ka ƙara taɓa shi. Ka ƙara danna tsakiya ko select. To da zarar ka ƙara dannawa zai nuna maka wato ainihin contact ɗinka gaba ɗaya. To misali bari nayi searching. Contact ɗin da nake so wato ainihin na kawo shine my number. Bari ku ga nayi searching ɗinta. Gashi nan my number. Misali wannan number ita nake so wato ainihin shi na tura masa shi wato ainihin wannan abu ɗin. Wato sai in zaɓa kawai. Sai na taɓa OK. To da zarar na taɓa OK gashi nan kun gani ga number nan har ta riga ta wato ainihin rubutu. To in kana son ka ƙara rubuta masa wani abu misali gashi nan bari sai in rubuta misali ga number. Misali zan rubuta ga number. Misali na rubuta ga number misali. Ga number duk da ban rubuta yan ba bari in ƙara rubuta ga number misali. Sai ka taɓa wato ainihin wannan option ɗin naka. Options in ka taɓa sai ka taɓa send to abu na farko kenan. Sai ka ƙara wato ainihin taɓa idle screen ɗin kawai tsakiyan wato za ka taɓa. Da zarar ka taɓa tsakiyan haka tsakiya kenan. Da zarar ka taɓa tsakiya sai ka ƙara sendawa. Zai nuna maka option ɗin sim nawa kake so sim. To misali sim 1 sai na tura. Bari ku ga. Har na riga na tura. Kun ga sun ce sun ɗau 0.00 sun tura min wato ainihin sun tura min na tura wannan message ɗin. Wannan shine wato ainihin yadda za ka yi wato ka tura mutum saƙo wato saƙon nambar wani ta cikin ƙaramar wayarka wato keypad. Mun gode da kallon wannan bidiyo. Kada ku manta ku yi subscribing ɗin channel ɗin nan sannan ku taɓa alamar ƙararrawa kada makamantan bidiyoyin mu irin wannan su wuce ku.
Domin shawarwari ko kuma tambayoyi za ku iya tuntuɓar mu a comment section. Mun gode.